malam ka haradu ubanka wanda ya mata akan kanya saboda yunwa. Suna na Alhaji Abubakar jikan malam kuyan kuda kashe ka alhaki barin ka takaici. Kai mana shigo ko ka fita waje. Kuma duk kudinka duk mulkin to me nake nema? Ni ba wai ba laya zan sayar ma ba. Duk ko sadaka ka ban ba lada. Wallahi ina da annabawan Allah ba shi ma zaune. Yan ka ji mai wa'azi ya sai laya a sai gadin magani ko ban dan annabi Muhammad uwarka ce ta saka wa'azi. Ba shi yasa da aka daina almajiri ba sai ya ga mutum da dan jarin miliyan 1 ya ne wa almajiri yar miliyan 1 mutum zai rike ne wa almajiri kallon banza. Da annabawan Allah ba shi ma zaune. Wanda ya fara wanzanci a duniya annabi Shisu, Tawa annabi Hudu, Fatauci sana'a ce ta manzon Allah, kafinta annabi Nuhu, Kira annabi Dawuda, baban annabi Sulaimana, annabi Saka kiwo annabi Musa. Duk annabawan Allah ba shi ma zaune. Abadar da'i ka gan shi sahabi ne na annabi saboda tsabar sunsa da kirki tafiya amma dan koli ne. Wata rama yana gida aka ce a badar da'i an yi gobara duk kasuwa ta kone ya ce banda damfata tana nan. Aka ce kai da baka je ka gano gobara ba ya ce to in dai damfata ta kone na daina sallah. Aka ce me yasa ka ce damfaka tana nan kai ta yi bai tafi wasan ka. Me yasa ka ce dan fanka tana nan? Yace annabi ne ce duk wanda yake zakka da barawo da dan damfara da dan fashi da makami da annoba da gobara da barawo ba za su taba dukiyarsa ba idan fata tana nan. Ku bi wani mako za ku yi zari. Saka ce to maje ma ga abin da zaka kasa. Wallahi da aka biyo shi sai ga duka so ta gone alaramma. Amma shi da fatai kanga ba wai ka cuta ba. Ikan girkar dantan ma bai cuta ba saboda tsari haƙin Allah. Sayyidina Abubakar Sadiku sahabi ne na Annabi Muhammadu. Da za a ɗauki imaninsa a ɗora a kan sikeli, a ɗauki imanin mutanen duk duniya, a ɗora a kan sikelin. Imanin Sayyidina Abubakar Sadiku sai ya ranja imanin mutanen duk duniya, amma sannan dabino ne. Dabino. Wata ran ma ya labto dabinon za shi kasuwa sai ya gamu da wani Bayahudi. Kai yaran nan ku dan yau haka ku bar hanyar nan ba ku ba na kan hanyar nan ku yau haka. Ya lauta da binan za shi kasuwa sai game da wani Yahudi ya ce Abubakar ina za ka? Ya ce wallahi za mu tafi tallar dabino. Ya ce to ka je kasa kaza duk duniya ba inda ake cinikin dabino ya mama irin kasa. Ashe magunta yi ma. Ashe duk duniya ba inda duk kasar dabino ce. Sai ya tana Abubakar Sadiku da ya ji haka da raƙuma 6 ne sai ya daɗo 9. Nawa kenan? Wallahi baba da ikora saboda tsabar dariya da Yahudan sai da ya tantsara. Alaika ya hujja Allah ya saka Allah ya sa dauka a gaban Annabi Muhammad. Sai ya tana Abubakar Sadiku ya kwana ina tafiya Allah sarki yana zuwa gare ga ko ina bashiyar dabino duk gashi na abada. Wai karfin hali in ji Hausawa barawo da mi da sallama sai ya shiga gari jama'a sai dabino jama'a dabino. Wani makaho ya tuntsire da dariya ya ce ababala sai ka ce dabinon mu da ido. Allah sarki sai ya tana Abubakar Sadiku ya ce na bude idan ne ka ce bismillah ka ce dabinon idan sa zai bude. Ya ce yanzu in na ce bismillahi na ci dabinan na ido na zai bude ya ce da izinin mai hasken rana. Wallahi da makahon ya ce bismillahi yana cin dabina tarwai idansa ya bude. Makahon ya haka ya ce ni ne kuwa kan ajima makahon ya shiga gari jama'a ku zo ga dabinan bude ido kowa ya san ni makaho ne. Kan ajima an sai malam banna zinari mai arziki ko a fara ya sai da ruwa baba. Kasuwa in ta ƙi ka barkono za ka kai a ce ba yaji in aka balle ka rawa za ka yi addu'a ce ka tada kura. Duk annabawan Allah ba shi ma zauni Allah gafata mana. Wallahi tallahi abinda annabi ya faɗa na alamun alkiyama ai kun shi a warware ku. To annabi ya ce la taqumu sa'a
alkiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga haram tana gudu ana binta. Ba da Allah ba a kusa lokacin ba. Allah ya shi albarka ba. To ka san abin da zai kona ma rai? La ilaha illallah. Wallahi mala akwai wani mutum da yake aiki a gidan bulu. Sai suka yi fada da mai gidan bulan. Ai dubin kebe, ta mu ta Kano. To ni kuma akwai wani dan kango haka da nake ginawa wanda za a yi gidan kaji. Sai ya zo ya samu ya ce algafa ta malam na ce almajiri ya ce duk inda kuka je wa abi ku dinga fadakarwa. Ka ga bulan nan duk ba yayi baki ba na ce ina gani. Ya ce to zo gani yaran mu. Wallahi da na bi shi algafa ta mala sai ya ce kaga dan ɗakin sa inda langa-langa take na ce na gani. Ya ce je ka leka. Ina lekawa sai na ga buhunan gishiri a bubbuɗe algafa ta mala amma da na taba sai na ga taya aka kona gadin taya ne. Idan aka haɗa simintin mala dole a haƙura a tafi wuta. To ya zami dole a tafi wuta. Wallahi tallaya alhaji sai na ga garin taya wai idan aka hada simintin za a buga bala sai a ɗebo garin taya sai a zuba sai a marshina sai a buga bala sai ya gashi baki kirin sai ka rantse da Allah tsuran siminti ya je baki nan ku garin taya ne. Daga Legas za a kawo manja arewa a dama koko duro ɗaya manja duro ɗaya sai a haɗa a samu jawa a zuba a samu dogon itace a juya a ɗure a cikin garewa ne a kawo kawai a kai birni a sayar shari'a sai lahira. Yau hata talaka na ƙauye in zai kawo akuya kasuwa da daddare sai ya sa ya dan wake ruwan dan waken shi za a dinga ba akuya tana sha dan cikin ta yi gumai saboda tsadar akan akuya 6,000 za ka tafi wuta. Ta ɗebi ruwan dan wake ta murɗa sai ya ganta jamarmar in an zo da ita kara sai ya ganta ya kubur ta ɗebi ruwan dan wake tan dare. Duk wanda ya saye ta billa ka jibta uwarka ido duk wanda ya saya sai to kana ina lokacin da ke za a yanka da ke sai a jike shi a tebur in ka zo ka rasa kanka rasa ginnan ai ka ga ba da sai ka rasa ina kan ina ginnan an jike shi da ruwan fafa. Sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga an mai da qur'ani tubalin toka kaga shirjejen ƙato ba shi da allo. Ka san ka miƙe a lahira ba ka da allo gidanka ba qur'ani ba ka da talawa ko ta sama ne dai kuma duk gidanka ba mai iya kai sabbi kuma ka miƙe a haka. Allah ma ya ce to a haka kazo kai ba je kasan a haka kazo ba ka da allo gidanka ba qur'ani ba ka da talawa ko ta sama ne daya yanzu duk gidanka ba mai iya kai sabbi to ta ba aljanna. Tunda ba ka da allo gidanka ba qur'ani ba ka da talawa ko ta sama ne lokaci ya kure ma a haka ka to ta fa aljanna. Da ka miƙe ma za ka ce Allah ni tsinanne ne ina wuta. Salula ka sai ta 10,000 ka sai mata memori na 2,000 ka zaba mata kiɗan 700 amma ba ka da ƙawa'idin naira 30 na gyaran alwala kaga an samu akasi dole ka haifi 'ya'ya 10 ka rasa wanda za ka aika. Ka taho neman dawa ƴaƴansa ta filin bal ai kaga yayi ka je ka nemi na dawa ai tuwon kan kai loma ɗaya dan yayi loma 10 ka buge shi ƴan sanda su kama ka dale shi bakin ciki ya kashe ka Allah ya ƙara yanda ka ji bin Allah in ɗanka ya bi ka Allah ya bisa. Sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga wawa ya zama shine mai mulki. Wane ne wawa? Jahili. Ka san abin da zai kona ma rai? Da za ka rubuta alkur'ani a nan arewa ko kansala ba za ka yi ba. Ka san qawaidi akadari ishmawi ziya risala askari ladari sarmakandu ibnu maja ka haddace qur'ani gidan 60 aya 6,000 da mai tanda 14 bismillah 114 waqafi 8,800 nusu 120 kaula sa miliyan 1 da baya 9 ba miliyan 1 da baya 6 summa 1000 sama ni 480 baka dan qur'ani miliyan 8,888 duk ka haddace da Allah je ka aina ka ce zan tsaya takara a ce wace makaranta kai ka ce na yi tsangaye babban malam alaramma malam makahu garku Allah ya ji kansa na yi tsangaye gwani dan zarga na yi tsangaye gwani tumba na kwana dan gola
na yi bangare malam Ɗahiru Birnin Kudu, na yi bangare malam mai Murtala mai Kanjan, na yi bangare Buzun Kwami na Fatasko. Dariya za a yi ma a ce ga mahaukaci ya zo aina, amma ko baka iya kulhu wallahu ba sai a yi ma kantoma, dan yanzu a kantomomin Kano akwai kantoman da in ya iya kai sabbi Allah ya tsini min albarka, ko da adda ka dara shi ba zai iya kai sabbi ba. To ba ma kantoma ba, dan takarar sanata fa a Abuja a gaban mu fa sai yake ai za mu ci zaɓe albarkacin Qur'ani gizo 70. Nan wani mobile ma da bindiga sa a gefe yace sori sa na 60. Wallahi zagi dai ne. Kan takare wallahi wani dan majalisa in ya iya kai kulhu wallahi daidai Allah ya tsine mu. Wawa zai zama mai mulki, sannan annabi ya ce idan alkiyama ta gabato rashin tsari zai yawa. Duk wanda ya aure baya tsare matarsa wallahi tallashi mata aure kaga fitar da aka yadda ta a faɗi fitar baba ka malam gara ka saki ranka ba in ka biya ta ne a banza ganin ka biya wallahi gara ka saki ranka ya zo ta fitar ba kai tadi gara ka saki ranka ni ne ji ka malam kuikuyan kura kashe ka alhaki badan ka takaici na mai girma janar Muhammadu Buhari. To ya za ka yi da ni an buga kuma ni in ne wa'azin ne ranka ko ma biya kake ni ba nama wallahi dan koyar ka na kai ba zan saka langan nan ba kware kuwa suna na Alhaji Abubakar jikan Kalarawi Birnin Kano a Dakawa. Allah ya kara wa makarantar allo daraja ba ku ce komai ba. A musulunci mata aure fata biyar aka yarda ta yi a fata fata. To baba kaga mata aure ta iya kansiliya jikan malam mata aure ta iya dan majalisa ta ciya lebi ta iya sakatariya ta allurar folio dan ne falkai wai mata aure ma ta iya folio in dai kana son arewa me kauna arewa ne kai kana son rakumi ya tuku ba sa duk ba mu ne yan arewa ba a hau duk sun kashe kasar malam mu ne iyayen fatara ba mu da wani communication an gada mana talauci Allah ya mana arziki amma mun zama almajirai yanzu ka je kasuwar da shi kaga an dai yanda ake wulakanta dankali Allah ya mana arziki amma an ji a nuna mana arzikin ya zami da shi wallahi tallahi billahi allazi duk madara mai kwafar da ake sha idan ba da dankali ake yin ta ba Allah ya tsini man albarka wallahi wallahi kuma dankali na turawa ba zai ba namu na Hausa shi ake sayewa a kasuwar Darki a saya a nan kasuwar Garku a tafa da shi kudu ana gafata mala to me kudin ku zai dafa dankali wallahi tallahi in ba da shi ake madara mai kwakwa idan ka je iya fadin Lagos haka za ka ga jirgi narkeki an cika shi da dankali ya daga ya tafi Hola za a je a yi madara ta Holan da ake sha amma ba mu da communication an ji an nuna mana ya za a yi mu sarrafa mu rike kanmu wallahi da an dora mu akan communication iya dankali sai rike arewa da an dora mu akan communication iya albasa in mun wulakanta albasa Allah ya tsiye mu zo mu wulakanta albasa mu zube ta tun muna yara ake sa albasa a buhu yanda take a haka mu ba mu canza ba tun da wadda na sani tana yaro a haka ake mun ki mai communication yanda za a naka dankali a zuba mai chemical a sa shi a fagen a rubuta mai isafiya da din a kai shi kasuwa bature ibare dankali ma zuba a ruwan zafi ya fuskare a dinga gobara kamar kosar an rubuta made in Kano sai garku a ba mu da communication komai sai kaka mu ne iyayen fatara sabon keke ne he kaka san 100 za a sayar a arewa sai an tafi kasuwa mutum gudu da danyen uwa da na uba an tasa 100 a gaba saboda tsaba fatara yawa ya sa za a kai mutum guda an bi 100 garin kuma ai ta zurku an tafi da ba an tafi da san a tsugun nan ana an tafi da san 100 Allah ya raba mu da talauci a lai kuma abin da zai kona ma rai shanun ma sai dai a loda kosassu a je Legas a cinye nama a dawo da kiɗan arewa saboda sarkin mayu a nan yake wallahi muna da mai kuɗin da zai iya ciyar da Najeriya shekara 10 wallahi a nan arewa kuma duk manya-manyan inyamuran nan in ba yaran yan arewa bane Allah ya tsine min albarka wallahi sannan annabi ya ce alƙiyama da za ta tsaya ba kan ga alƙiyama rashin tsari zai ya a musulunci mata aure an yaga ta fita biya a fata kuma har ka ji wata mata a rediyo ni ce woman leader ta mata kallabi tsakanin rawuna in an ga hula an ga rawani dole a ga dan kwali abinda maza suka yi mata ma za su iya a ki fitsari a kwalba ya shiga daidai
alamun na mugun ɗan iska ne ai misali ne aron na haka na faɗa wani sai malam saleme ne wa'azin ana fahimta sai dai kana baɗale ina da lashi a musulunci masu aure an yadda ta yi ko yanzu duk kuna ina da danga magana ko wata uwan na ce ko ba tun mata kirki yanzu tana gida yanzu ka ɗauki waya haka algata ta mala ka buga wa mata kirki kina ina sai ta ce aka maya ina gida ita tana gida dankali aka samu da abakuna a ta a hakura wanda ku ije gona da matarsa to karka mutu wallahi kaka da su wallahi to ka iya mutuwa amma kaka je lahira saboda annabi Muhammadu Allah ya kara arziki Allah ya biya dan wani da an yi ruwan shuka bai kalla matarsa tana gari ki same ni a gona gaba sai ya dauki dogon abin nan mai haka ya ma sun gumi ita fi gona ina masifa ita kuma tana ta kare a kanka wani kuma matarsa tana ɗauka ciki zai kai ta asibiti ke nasara kakanka an mai fodiyo daga nan yake tafiya Kano a gaba bashan inna ba komai duk nasara ya bar da mu mace tana ɗauka ciki za a kai ta asibiti mana Allah ya biya a dinga ba ta kwaya ta sha 2 da safe 2 da rana 2 da daddare shi yasa da an haifa jinjirin kwana 3 ya fara dariya ana ya zo da lafiya ba a san dan kwaya bane tun yana suke ake so da wasinan ne kwaya wallahi tallahi duk yaran yanzu ka kula da bayansa ake haihuwa su dan mitsitsin yaro fa zaka je yana ni ban goyi ba wallahi sai ma ya girma kana zaune ya ce baba ya ba wani shege kaga kubi ya ce ba wani shege kuma kubi ne kaga he ne mu shege sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba addinin musulunci sai ya kasa kashi 73 inji annabi Muhammad wani ya wari ya ce shaziliya wani kwantiya wani jindin lashi wani Allah damu wani tsaf wani katakara wani ɗaiba wani haiba wani taƙini wani kadiyana wani galagatu wani sallar tsaf wani Allah damu wani salatan barewa wani kashamandiya wani hannutiya wani shi'a wani masalan baraza wani izalar sadan wani izalar dush wani ta ɗan gungu wani ta jafar wani ta bello yado wani ta albanin kaduna wani ta albanin zaria wani ta gero wani kanda hadijiyar lemu wani face santudin matala wani sasan gidan mai rakunu wani sabari min kebe wani kadiri gambe wani samba daga cikin kowa in ba a masallacin sa kake zalla ba mushriki ne kai sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga mutane sun manta da dan da za a yi masa haka inna lillahi musulmi dama ko ba a yi ma wa'azi a duniya ba je kama kabarta yanzu haka ana can ana haka kabarin wani yanda muka yi ido haɗu da wani ba za mu ƙara haɗuwa da shi ba sai ranar alkiyama ya ci mutuwa ya ci sarki ya ci ƙoho ya ci yaro ya ci mutumin kirki yanzu haka ana can ana haka kabarin wani suna na alhaji abubakar ji kamala akan hanya na do Allah do annabi Muhammadu idan mace tana shan wahala wajen naƙuda ana kashe kuɗi ana wahala daga misau nake zan wuce Kano amma da Allah duk wanda ya tsaya a gunnan ku je ku rike kargo na ba ku shi saboda arzikin annabi maganin naƙuda ne na mata saboda ba abin bakin ciki irin wani igaggaban matar wani algafa ta mala ina bakin ciki a ce wani igaggaban matar wani za ta haihu to ku rike iya kargo na ba ku shi a banza ba ku ce ala karbawa wanda yake da suna na jikan malam karka ban ko sisi ba abin da zaka ban Allah ya ba amma iya kargo duk wanda ya tsaya a gunnan na ba ku sadaka mutumin da yake da mashi tana shan wahala wajen naƙuda a ba ta kargo idan ta kuma naƙudan minti 10 kada Allah ya balla dan azumi na duk wanda yake da mai hawan jini a rike masa kargo wanda yake ciwon baya ya rike kargo mai ciwon haƙori ya ɗebi kargo duk wanda yake da mara lafiya a gida ko ba a san kan cutar ba a je a ɗebo kargo a bashi na rantse da Allah zai warke amma iya kuna nan ko na ba kuma duk wanda yake nan ban yadda a dauka a waya ba na ba ku iyaku na nan ku kashe wa yauyin na ba ku na au to baba kai kade na ba tunda kai kade ka tambaye ni ba ku ce alasa malam matuta ne suka yawa da yan dambara da an bata harkar magani to haka ka san abin da zai kona ma rai yanzu mutum ne kawai zai je inda ake aunar da magani sai ya ce wancan ban kwano ɗaya wannan kwano biyu kawai ya sai jarida ya ɗaura in ka dala shi bai san sunan isan ba amma
amma wallahi tallahi duk wanda ya rike kargo har ka mutu Allah ba zai dora ma jinyar da za a kara ma jini ko ruwa ba, iya kargo ba kuma kargon Madina ba na gonaka. Baba da Allah ba a shan bega, tiyagara, man fawa, rocket wai saboda karfin maza. To idan kana so kai na wasi ba ku sai Allah karba ba. Duk wanda yake neman maganin karfin maza albashirinku ku haɗa kargo da zama da leman tsami. Duk wanda ya sha kargo da zama da leman tsami to shi garantinsa ka rubuta ka aje garantinsa shekara 10. Wanda ya sha ba zai kuma neman maganin azzakari ba sai a shekara 10. Amma a shekara 10 in ba sai ka dinga kafar da mace ba saboda dadewa Allah ya sa gaba na mutu. Tun nan na ba ku shi a banza. A to me za ka ba malam tun nan ba duk mai miliyan 10 ba zai tsaya a nan gona ba. Duk abin da zan yi sai dai in yi taimako saboda Allah. Ku je ku ɗe iyakar go na ba ku sadaka. Almajiri ba a haɗa shi da komai. Dokarsa kawai a rana 3 ake zuwa a ɗebo. Amma kar ku haɗa shi da komai. Kar ku haɗa shi da sabar a rana 3 za ku ɗebo. Amma baba duk gaggawa jima'a ta bari alhamdulillah. Inda jirgin sama ya shekara ina gudu kunkuru ma za a ce barka da isowa kai fita waje. Fita waje. Duk yaron da ke kauna annabi Muhammad ya zauna ko ya fita waje. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kuna so za ku ɗebo zai muku amfani to na ba ku sadaka malam. Malam ko kai mana shiru ko ka fita waje. Da kai nace malam. Yawwa. Suna na kar ka ganna kamar yaro ina da irinka a gida. Suna na Alhaji Abubakar jikan mala. Shekara ta 36 ina wa'azi duk samarin nan ba na. Ni haka Allah yi wani ƴaƴa na da 20 na haifa. Yanzu ina da ƴaƴa 16 masu rai da agola 3 a girka da safa a girka da rana a girka da daddare a harka almajircin. Asiri bai rufu ba. To kargo na ba ku sadaka daga mai saunake local government da asuban nan. Na ce to ba zan isa binnin ba kuma wallahi tallahi billahi lazi daga gidan mai martaba sarkin mai saunakin manga dalilin kargon ne ya kai ni cikin gidan dalilin magani kuma kargo ne duk wanda ije na baku a banza ba ku sa yamma ka je wajen mai martaba ka ce a ɗebo kargo algafa ta mala to kuma abin da yasa zan baku saboda ku samu arziki na magani ba ku ce Allah ya saka ba saboda an riga an raina maganin gargajiya kuma billahi allazi la ilaha illa huwa duk maganin da bature yake sarrafawa wallahi na gargajiya ne. Arzikin da Allah ya mana yanzu falajin ka san ko me darbejiya shi yanzu akwai adocin wanda ake yakin jabo da shi wallahi tallahi da ruwan yadiya ake hada sinadarin maganin hata vitamin C din nan vitamin C tsamiyar biri wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa tsamiyar biri wanda ka sani ita ce vitamin C kuma hata ruwan da ake jonawa a cikin mutum kaga an ce za a yi mutum ƙarin ruwa na rantse da Allah ruwan ɓaure da shi ake haɗa sinadaran duk duniya ba inda ake samun ɓaure kuma sai Najeriya da Indiya amma mun daina magani yanzu yaushe daban da kaga mutum ya yi sirashi yaushe daban da kaga mutum ya ji ƙarar rabi yaushe daban da kaga mutum ya samu sassaƙe marke da jakanwa duk sai ƙwaya mun zama ƴan ƙwaya na ƙarfi da yaji to ku je ku rike iya kargo na ba ku kuma duk wanda ya sha kargo da niyyar karfin gaba wallahi tallahi billahi allazi daga nan zuwa shekara 10 in ya kuma neman maganin azzakari Allah ya sa gaba na mutu duk girman mace wallahi sai ka dinga muka ce Allah sakawa na ba ku dan annabi malam lakani daban karatu daban ga Qur'ani a cikin ka sai ai ma duka ake sace Qur'ani yanzu idan kunama ta harbi mutum ai kaga yawun bakin tunkiya shine maganin kai ne gefe ta yi zai na ce ba ta waje malam ita harka ta rayuwar duniya duk abin da Allah ya sanar da kai a dalilin kargo an ba mota a dalilin kargo an kai na maka a dalilin kargo wallahi tallahi billahi allazi ina da gidan da ban sai da shi miliyan 10 ba a dan bushen nan da ka gani a hakan da ka gani
kuma akwai mai ungoku nan algafa ta mala wanda ake cewa ma ta jani don Allah in ya zo ka tambaye shi ka ce wane ne Alhaji Abubakar jikan mala zai gaya ma ko waye to baba wannan kargo saboda harkar rayuwa saboda wata ran sai labari dan yanzu wata ran yanzu tun muna lafiya ba karatu zai hana a mutu ina malam Nasiru Kabara tun malaman Afirka ba a samu malaman da ya mata ba kayan karatu kamar malam Nasiru Kabara ba ya mutu ya ba Qur'ani 4,100 ya rubuta alqur'ani guda 16 da hannunsa ya tafi lahira yau da karatu zai hana a mutu ina malam Jafar da karatu zai hana a mutu ina Kalarawi yau da iskanci zai hana a mutu ina Barau ballan shiji duk dan Kano ya san Barau ba a taɓa giredin tsinanne a Kano idan Barau ballan shege ba kaga ya taɓa kallon karuwarsa a kwadon gogau ta fage ana tata ya kalla karuwarsa ya ce yar iska ce ta ce cikakkiya ya ce to in dai ce tsinanne ya shi yau wata rana ta ce alhamis ya ce to gobe juma'a yana so ki tsirara ni ma in yi tsirara ran juma'a karfe 1:30 ma aure da masana mata fa masallacin sarki Allah ya tsinewa mai karya a daren aka je aka ga yawo Bayero ya ce ku daga da shi ba da mu ita ba da Allah ya da gari ya wayo Barau kwallon shege haka ya fito tumbur haihuwa uwarsa kariya ta fito tsirara gashin gabanta a waje ya buga da masa ya ce hawo tun daga kwarin gogau sai da izo har kofar mata tsirara haka rufi har zango haka sori ma har dilimin iya har masallacin sarki haka bara har mazaunatan ku haka al'udu ya karye kwana iba ta gaban godon dutse ta gaban gidan malam isiya karado ta kwana mai rakumi ta kwana taya har gwamma gidan malam aminu kan ya shigo ta garejin dan buzu kwana adaka ma da gurin sheshe yan kawa kwana haya ko ka kuturu ba mai dan wata kwana ko ta kofa mazugal utulu abbatuwa ya balla IDP road ya dawo karin gogai yau ina ba dauda yau in kai dan wasan Hausa ne ina da mamasau malam mamma Alhaji ne ku dora ma da kare da goma tambaya dan kurma barno kafa kuri Ahmad Isna Hudigal Balaraba ta Kaduna Kabuwaya Alaba Ladu da Fure da Lanzar Bala Muhammad yau sai kulu kaura na Ibro duk sun tafi laga yau in kai maka ne ina shata ina dan kwairo ina sanan dan kwairo mamman duka mamman lambu sa'adu buri haruna uji alama kaho hasan waya auda na zaza mai gigin bacci na gasa dan tsoho mai gadaya ina shago ina dan alatin shagon ina sale gurgu duk iskan su sale gurgu yana lafiya yau da sarauta za ta ana a mutu ina Bayero ina Abdullahi Bayero ina sarki Sunusi ina sa Usmanu na gwaggo ina gwaggo yau duk kudinka ina Sallau Musa ina Zubairu Bello ina ne kaho ina Alhaji na baba da Damasi tsakanin Kano da Abuja gida 3,000 ya bari shine ne gidan magi na kwana magi hotoro shine ne gidan magi da gidan Mido na kasuwa Sabon Gari wallahi shine mai gaskiya ta su tayo tsakanin Kano da Abuja gida 3,000 ya bari amma da ke duniya yar akuya ce ko kusa bai dauka ba haka ita ba lahira yau da kuɗi da sarauta zai hana a mutu ina ɗan kabo ka rike wata 'yan miliyan 10 ya mune garku a miliyan 10 ko kurma aka ce ɗan kabo zai ce jirgin sama a ɗan kabo malam abin da ya mutu ya bari jirgin sama 30 malam saboda annabi to alabiya 35 a sarauta shine hakimin kabo Allah ya saka shine hakiman Kabo Jarman Kano Saddauna Kabore Galadima Fantan Sib Ajina Abu da dan Kabo ya mutu tun masu kudin kasar nan ba wanda bai zo da na illa dan Kabo ba sa dan wata sagar da Edi sa Aminu Dogo su gali na Abba sai Ibrahim Lita sa ta Abba ta danna mai kama kwanka sa dan Dogo sa dan Lahata sa ta Farawa Ahmad Ma'ada Malaka Talla Bakar Abba sa Hamma Garka Siri masa dan Hassan sa dan Lasa sa da Laƙosawa sa Alamakar Makoda sa dan Zago sa ba Basarai Mangal Shaka babu baban gida da Harakawo Sumaila Badar babu da mata da Bakar Abba sama Rufi Inna Mani Farfesa Jeri Gana Malam Magaza dan Batawa Mako Rahamaniya Sakwato Sanata Balla Hata ga ta samu ta da sallame da Hafizu Rumbiya malaka sallah manya-manyan mutane amma da ke duniya yar afiya ce ka ga yadda aka yi wa ɗanka ba jirgin sama 35 ba 35 ka san ku da albasar kasuwan nan da motocin nan da tattasai da tumatir da attaruhu da dake da zarar mai buhu da sifika ta kai a duba yan busassu ma na nan majalisar busassu na yan albasa
mun sai jirgi Allah ya tsina tun nan ba za mu biya jirgin sama ba 35 yi mata ibari amma da ke duniya yar akuya ce haka aka caccabo dan kabo ba continuous discussion ba final discussion ba foma ba rafo ba muradu ba jirgin sama ba AC ba katarkabuta ba ruwan tos ba shafarma ba kokona ba na kasira dama da a duniya aka samu to aboki na da Allah ku rike kargo na ba ku sadaka ba ku ce Allah karba ba dan tun da aka fara busa sidigan nan kuka to do Allah duk wanda ya san kargo ku rike na ba ku sadaka in ka kuma sayan maganin gargajiya Allah ya tsini min albarka duk wanda ba shi da lafiya ku raba da su ku rike kargo yawa to ku rike ranar diba ba ku ce Allah saka ba sai ku rike ranar da ake zuwa a ɗebo sai kuma ku rike amfanin saboda shi lakani daban karatu daban yanzu idan kunama ta harbi mutum ai kaga yawun bakin tunkiya shine maganin da Allah malam baka taba ganin kunama ta harbi mutum ba an tafa neman magani fakan kuma ga tunkiya a daure to ko yanzu kunama ta harbi mutum a buɗe bakin tunkiya a dangwali yawon a shafa inda kunama ta ya harbi wallahi tallahi baba dafin ba zai minti 2 ba wallahi na ba ku sadaka kuma ko yanzu tururuwa take damun ka ba sai ka zuba mata gamalan ba ka je ka samu cinnaka wanda ya mutu ko ka samu kasar gidan cinnaka ka sa a gidan tururuwa in ta kuma fitowa ni na hakura daga nan annabi wallahi tallahi mushen cinnaka guda daya ka jefa shi a gidan tururuwa in ta ƙara fitowa a wajen sallah ta kafe min amfani a lahira kuma ko yanzu idan da tururuwa a nan wadda ta fito tana yawo to ka dan gwada min kan na tashi daga nan ka tona min asiri da Allah ka je ka samu cinnaka ka mutsike shi ka dan je ka sa a gidan tururuwa ka dan koma gefe a hankali za su dinga zuwa suna shiga ciki suna shiga kafin awa ɗaya za ka gaba kowace tururuwa in ta kuma fitowa a wajen har kiyama ta tsaya Allah ya tsina ba ta kuma fitowa ba duk ba ƙaryar banza ake ba sai an magana ka ji mutum ya ce ai mu mun san komai uwarka ka sani yanzu ba iska ce take buje mutum a ɗebo shi a kawo shi mai magani a ta kashe kuɗi ba to in kana neman maganin aljan kai a rabu da ku wallahi mutane za su yayi mu mun san komai to me ka sani in kana neman maganin aljani to ku rike kai kan gero fakin kuka kashin mahauta malam kaga abokin nan duk duniya ba maganin iska wanda ya kai shi wallahi na ba ku a banza kai kan gero fakin kuka kashin mahauta kai kan gero fakin kuka kashin mahauta wanda yake da mace tana ko mutum tana ƙara to da Allah do annabi Muhammadu idan namiji ne duk sutura da kyansa sai a ce a bar shi daga jeren wando in mace ce ai mata kai me gebe fata waje idan aka yi malam saboda annabi to karɓo man sadaka nan Allah ya biya idan aka yi wanka kafin a bushe sai a turara duk mutumin da ya kai masa turare da kai kanjero da bacin kuka da kashin mahauta wallahi aljannan zai fita na ba ku a banza shi ku kargo ba na so a yi wa karama cuta irin su ba su shawara su mai ta aikin banza ne da yawon bacin kama kargo zai amma cutar da aka sai da sa aka sai da gida